Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Khalid, bai kamata a ce kana cikin damuwa. Ka ki sanar da kowa a gidan nan ba. Haba anti Khadija, yanzu kina tunanin cewa zan iya boye muku damuwa na ne? Khalid, na daida sani ka sannan na san farin cikin ka. Kuma na san damuwarka, me yasa kake boye mana damuwarka? Maimakon ka sanar da mu. Anti Khadija, ke da bana cikin damuwa, idan ko har ina ciki, zan sanar da ku daga ke har yayana. Allah ya kyauta. Na gida da Allah ba mu canjin 200 mana. Garin mosoyi bai nisa. Juyo ka ganni gani a kusa. Akan ka ba abin da za na kasa. Ba wanda zai yi magana in ji sa. Inda na furta labarin da yake zuciyata. Na san zaka gaskata in ka kalli idaniyata. Rike mini alƙawar ka sana inuwar. Kuna bar duniyar fata na shine. Kana baro gashi, bature kai ma gashi. Ya bani shayi na mana. Kai na rantse da Allah dan wuce shafin mutum fa kai. Kai ya shayin ma ba siga ba. Garin mosoyi bai nisa. Juyo ka ganni gani a kusa. Khalid, yanzu ya maganan zuwa Kaduna. Zuwa Kaduna ai ya zama tilas a kaina Kabir. A gaskiya Khalid, akan kan tabbatar da cewa garin mosoyi baya nisa. Haka ne, amma akwai abin da yana matuƙar ɗaure min kaina fiye da tunaninka. Me kenan Khalid? Kabir, na dade ina yi wa kaina tambaya. Akan me ba Khalid? Akan Kairat. To ina jin ka. Duk yadda muka yi zurfi a cikin soyayya ne da Kairat da kuma sananin shakuwa, ashe dama akwai ranar da za ta iya rabuwa da ni ba tare da ta sanar da ni ba? Shin ban kai matsayin ba ne? A'a, ko kuma ban kai inda nake tunani ba ne? Khalid, ka kwantar da hankalinka saboda ka zarce yadda kake tunani. Ka fi karfin abin da kake hasashe. Ya kamata a ce kayi wani abu akan damuwar Khalid. Ni ma abin yana matukar ɗaure min kai. Amma karki damu, na san yadda zan yi in shanyo kan matsala. To, Allah ya taimaka. Amin. Jiya baka zo gida da wuri ba, ina ka tsaya. Wallahi Khadija, jiya ayyuka ne suka min yawa. Sannan bayan na tashi sai na yi baki, sai na tsaya muka dan tattauna da su. To wannan shine dalilin rashin zuwa na da. Korafinka ta karbu, sannan na ma uzuri, amma ka kiyaye nan gaba. Ki kwantar da hankalinki, shakure minki ki huta, amarya. Insha Allah zan kiyaye. Na gode mijina, Allah ya bada sa'a. Amin, ki kula min da kanki, sai na dawo. Garin mosoyi bai nisa. Juyo ka ganni gani a kusa. Akan ka ba abin da za na kasa. Ba wanda zai yi magana in ji sa. Inda na furta labarin da yake zuciyata. Na san zaka gaskata in ka kalli. Wayyo Allah, an kwaci wayana. Rike mini alƙawar ka sana inuwar. Kuna bar duniyar fata na shine.
Yaya Tahir, a matsayinka na yayana, ina mai neman izini a gare ka. Khalid, a matsayinka na kanina, wani kalan izini kake bukata daga gare ni? Yaya Tahir, damuwa na da kuke son ku sani, kai da Anti Khadija ya samo asali ne a lokacin da soyayyar kai ya riske ni a makaranta. Khalid, zuciyana tana ce min kan na yi nisa da masoyina saboda tsananin shakuwa. Kairat, na kikance da matsanancin soyayyarki, saboda na lura ba zan iya rayuwa idan ba tare da ke ba. Khalid, tun daga lokacin da na ci karo daga soyayyarka har izuwa wannan lokacin, kai ne kake bani kulawa da kuma kariya a cikin makarantar nan. Gatan da kake nuna a gare ni yasa zan kira ka da rabin raina. Kairat, ki sani wadda ya min alkhairi shi zan sakawa, domin duba ga yanayin da kika yi min tarin alkhairi wadda a ciki har da shimfiɗa ta fuskarki. Kin ga? Ya kai a ce ni ma na kira ki da rabin raina. Allah sarki, ai ta koma garinsu. Kana nufin ka ce ita ba 'yar nan ba ce? Kwarai da gaske. Oh my god. Haba Kairat, ya zaki min haka? Abokina, dan Allah ina ne garin su yake? Kaduna ne ba. Ba komai. Na gode abokina, amma na ci alwashin wallahi sai na je Kaduna na nemo inda take, domin garin masoyi baya nisa. Shine ina son ka bani dama in je wajenta. Khalid, ina son farin cikinka, ba na son bakin cikinka. Ina son kasancewarka a kusa da ni a koda yaushe. Don haka ka yi hakuri da abin da zan faɗa maka. Maganar zuwa Kaduna ban amince ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.